Hello. Kai Bishinu, muna nan kusa da gudan daurin auren fa. Yanzu me ya kamata mu aiwatar a gudan daurin auren ne? Kai, dukkanin wannan irin wawayen mutane ne da Allah rike wayan nan da Allah kawai. Kai? Yanzu haka lambar ma ita din ma a kashe. Gai. Yawwa dan uwa, yanzu menene yake aiwata? Kawai suna ta shewa da kawayenta ne dan uwa. Wannan shewa ta ta minti 10 ce kawai. Saboda lokacin da muka bashi sauran minti 10 ne rage. Idan har ba ku tuna kira ku ba to ku dauko ta ku kawo ta kawai. Kafin lokacin auren ni kuma zan yi daren ango da ita. Kuma sannan hakan zan yi ne a gaban wanda za ta aura. Ba ma sau ba har sai na mata sau 10. Saboda kawai mu ga menene zai iya yi. Dakata! Ai, minti 10 da dan uwa ya bamu fa ta riga da ta zarta. Ina ganin cewa idan har ba mun kai ta ba zai iya kashe mu ne ba, kawai mu je mu yawa. Kai, dakata na ce ma. Gai, wato ni za ku kace, ni za ku kace kenan? Ni da nake zuwa na kwace kayan mutane ne sheke su amma wai yanzu ni ne za ku kwace min abuna. Sannan kuma ku yi kokarin sheke ni saboda ba ku da mutunci. To ku tashi na ce ku tashi in ba ka ban fesa mutum. Ya laba idala. Yanzu auren ba zai yi ba. Sai dai kawai a zub da jini a wannan gurin kun gane yayi. Tara. Tara. Dakata tukunna. Wani kuskure suka yi kake tafaman dukansu kenan? Saboda sun taimake ni? Ko kuma a'a saboda sun nisanta ka da ni ne? Wato kai banda ta'addanci da kuma bibiyar 'yan mata babu abin da ka sani kenan? Lallai kai babu shakka dabba ne na ƙarshe. Shin me ma ka sani dangane da damuwar waɗansu? Hello dan uwa, kai bro. Ta riga da ta zo ta. Ku dawo kawai. To shikenan dan uwa. Mu ma kanmu gidanmu ya kasance cikin annashuwa. Bayan babanmu ya rasu, Umma ta kasance ta ɗaura mu akan hanya mai kyau. Da muka gane Umma ta mu tana da ciwon koda, lalle bamu iya daurewa ba. Sai muka tafi neman mafita akan haka din gaba ɗayan mu. Amma duk da haka bamu samu wanda ya kokarin tallafa mana ba. Duk da cewa muna tare da mutane a ƙauye, sai muka kasance kamar mu kadai. Ba ka ce zaka tafi da dukkanin gaba ɗayan rayuwarka a tare da ni bane? Ko ba haka ka ce ba? Amma baka nuna min wata hanya da ran iya ceton ummata ba. Wannan kyawun nawa da kamalattawa dukkanin saboda in sama ma ummata lafiya. Wannan ne yasa na zo na danka su a gare ka. Ni a wannan lokacin kawai damuwata shine in ji mahaifiyata ta samu lafiya. Abin da nake faman jira kenan kanwata ta kira ni ta ce min ta samu lafiya. Abin da na faɗa maka kenan da tunanin cewa kai zaka taimaka min. Lokacin da na fuskanci cewa kai ba mai taimaka min bane, na samu hanyar da za ta taimaka min. Wasu 'yan matan suna yin amfani da kyawunsu da kuma kasancewarsu mata domin su yi maganin abin da yake damunsu. Saboda amfani da dukkanin irin wannan damar, saboda in ga cewa lalle ummata ta samu lafiya. Ba kai bane dalilin da ya sanya ni na koma gida. Bishinu ne. Wanda ya taimaka min kuma sannan ya sanya ni akan dukkanin hanyar da ya dace. Ban taɓa tunanin cewa zan same shi a cikin wani mummunan yanayi haka ba. Wanda suka cutar da kai lallai zaka iya mantawa da su, amma wanda ya taimake ka ba zaka taɓa iya mantawa da shi ba. Saboda haka ne na zo a yanzu.
Duk da kasancewa dukkanin al'amuran da suka gabata, ummata ba za ta iya dawowa ba. Amma ina tunanin cewa zuwa ta nan gurin lallai zan taimaki wasu rayuka guda biyu. Wannan dalilin shi ya sanya ni zo. Kai daga kaga 'yan mata masu kyau da sauransu, kawai sai ka haukace ko? Saboda haka ne na zo ni domin kawar maka da tunaninka. Ba gani na zo ba, dama dukkanin bukatar ka na zo ne. Shikenan sai ka sake su. Ka bar Bishinu ya je ya aurensa cikin nutsuwa. Ka bar shi kawai ya tafi shikenan. Mu je. Dan uwa, da aikin da zaka yi da wanda zaka gabatar a cikin wahala lalle da akwai bambanci. Soyayya lalle ita ce abu mai ƙarfi. Tun lokacin da na fahimta cewa zaka iya yin komai akan Tara, to na gane cewa zaka iya yin koma mai ma akan ta. Idan har wani ya sake yin magana da bata dace ba kan Tara dina, to lalle babu shakka ko da gawarsa ba za ta shiga gidansu ba. Ba wai wani abu bane ya sanya haka din. Soyayya ce. Ko da so ɗaya ne ka duba rayuwarta ka gani. Rayuwarta ya kamata ta kasance mai daɗi ne, abin da ya kamata ka duba kenan. Ni zan tafi ɗan uwa. Na gode miki Tara. Lakshmi, ga wayar Bishnu ta shigo. Hello, Bishnu. Baba. Me na fi? Ba mu daga nan zamu wuce gurin ɗaurin auren ne kai tsaye ma. To shikenan yaro na, yanzu ne zamu fita kuwa. To shikenan baba. Mu samu mu je mu. To shikenan. Kai, wato ba za ku damu da bindiga ta ba ko? Wato hakan ya tabbatar da cewa aiki na zai tafi kenan. Tun kafin a ce na aiwatar muku da shigar mummuke, to lalle ya kamata ku san yadda za ku aiwatar da komai da komai, idan ba haka ba akwai matsala fa. A ƙarshe dai, ina ganin dai kawai mutuwa za ku yi gobe. Idan kuna da wata wasiya ta ƙarshe kuma ku faɗa min. Yalla bai, ni kafin na mutu ina so na ga wani hoto don Allah. Yalla bai da Allah, ni ma ina so na ga wannan bidiyon da suka aiwatar, ko da sau ɗaya ne ka bani dama na gani. Kai, dukkanin wannan burin naku sai ku jira sai an sake haihuwar ku. Ka jefar da bindigar. Kai Bishinu. Kar ka juyo, ka jefar da wannan bindigar kawai. Kai me wasiyar ka ta ƙarshe? Yi bayani. Daga farko har ƙarshe yalla bai kawai. Waɗannan mutane sun sace mun bindiga ta. Abin da nake bukata kenan. Yanzu idan aka da maka da ita me za ka yi? Idan suka ban bindiga ta sai in sake su kawai. Ka tabbata za ka sake su? To dan juyo. Kai, bindiga ta wayo, bindiga ta. Kai, bindiga ta. Ka bani mana. Dan Allah, ka bani. Ba ita kake da bukata ba? Ko mu kake da bukata? Dan Allah ka bani, bani bindiga ta kawai da Allah. Ko ku dawo daga nan gurin. Ku fito. Dan Allah bindiga ta shikenan ni kan kawai, iya bindiga ta kawai. Daya. Dan Allah kawai, yawa. 2 3 ga bindiga kanan. Mu gudu. Mu tafi. Wani abin mamaki ne, ga bindiga a hannuna, kuma yana cikin zafin kai. Barkan ku da zuwa. Tahoyi labai. Ina silikin nawa yake? Ai suna tahowa, motarsa da abokanansa suna zuwa. Kai haƙuri abokina. Gaskiyar magana a ranar nan bai kamata a ci ne mata da idan dukkanin wannan magana ba. Kawai ka mantar. Maganar ma ita ce kawai wani kuskure da mata cin fuska. Wata yarinyar kuma sai ta koya min hankali sosai. To yanzu kai wanda darasi ka koya daga gare ta kenan. Ba wai tafiya akan titi bane kawai da hadari, shi kansa titin ma yana da hadari. Ya isa abokina. Je mana Bishinu. Ai dalilin wani bai kona ka na tabbatar maka masa mace kwakiya da dama ma kuwa. Ai mallan ne faɗa maka ya ga cakwakiya da yawa abin shi. Shi wannan kawai burin sai dauki bindiga domin ya je salfi irin na jarumi. Shi kuma wannan gaba daya kwadayin sai je ya afka yarinya da tafi karfin shi. Mu kuma ga irin cakwakiya da muka fada. Yanzu dai kawai burin mu shine kawai a samu a tabbatar da aurenka. Shine a gaba abokina. Wai me ya faru ne malam ya naga ka tsaya? Ina ganin cewa na gan shi a wani guri, amma kuma a gurin da na gan shi shine baki da na gagara tunawa. To wataƙila ya wani club din ka gan shi ko kuwa? Ba kai kana yawan bata lokaci a club ba ko kuwa? Mu shiga ciki kawai. Sarki na. Ai wannan agwa na ce kamar na taba ganin sa a wani guri, gashi kan karba kamar tsarin excellent, amma ya kai ka samu irin wannan sarki haka. Ta hanyar aikin alheri mana. Alheri? To amma dai shi ba sakon bane ko? Abin da ya faru shine kawai daga siyan abu ne sai suka fahimci juna soyayya kuma sai ta shiga. Ni na ga abubuwa da dama suna faruwa a WhatsApp da Facebook din nan. To wato soyayya ma ta kan iya faruwa a dalilin haka kenan. Ai a duniyar ma yau komai na iya faruwa. Tsaya ina zuwa dai tukun. Wato ita wannan na'urar za ta iya ma siyan soyayya kenan. Barka da labai, barka dai madam. Malam Basan Tarawo, barkan ka dai. Bismillah mana, zauna labai. Yawa kai ma zauna tana. Yawa da Allah. Basan Tarawo menene ya faru ne wai? Da farko na gaban kai da wannan al'amarin ba, amma kuma gashi da ƙarshe na kai. Fushin mutum wani lokacin yakan zama alkhairi ga al'amuransa, wani lokacin kuma yakan zama sharri. Amma da albarkar Ubangiji sai kaga komai ya zama daidai.
Yarinya ta wasiƙar da minista bayar kin karba ne ko kuma? Ina karɓa baba. Ai na roki Allah ta samu sauki da komai sai kuma Allah ya kawo Bishinu. Ya tallafa mata kuma ta samu sauki. Ka duba gani. Mun faɗa ka zo lalle wannan abu ne da ya mana daɗi sosai. Anti ya kike yi? Ai ne yayin Safriya. Wato gudi shankar anti. Oh, kai yayin Safriya ne ko? Lalle fa. Amma tana nan kalau ko? Kowa lafiya shi kalau anti. Ni ma kwanan nan ne aka turo ni aiki nan wajen. Ya kyau sosai. Mu je ma anti amma mu da mu kiyaye da dukkanin abin da zai taso na ku. Lalle wannan abu ne da ya mana daɗi sosai. Babu komai ruwa ba dai ina nan ba mu je kawai. Ai babu wata matsala kawai bukatar mu kawai Allah ya tsare mu ba mu da wani bukata kuma. Idan Allah zai kare ka to menene amfanin mutum kuma yaro na ba matsala mu bari mu je mu kawai. To za mu tafi dan uwan. Sai an jima yalla bai. Me haka dan uwa? Ni manajan banki ne kuma kana kokarin tsaye da ni? Kuma sannan na zo da takarda daga minista ma. Lalle haka ne gaskiya ka da hilla bai. Ha to, wane ne kai da zaka tsaye da ni kenan? Na taho daga nesa ne ba dan ji wannan shirin. Kai wai menene ne? Me yake samu wata jayayya a nan gurin ne kan? Wannan mutumin ne domin aiwatar da lamarin da ya zo da shi wai karbo takarda daga minista. Kuma akwai tambari na lashin mai shi yasa ce ban yarda da shi ba. Daga cewa ba zai yi ba sai fara cewa shi manajan banki ne da wasu makamantansa da hilla bai. Malam Santra wannan ba zai aiki a gare mu ba. Kai dai kawai ka bulai har zo zuwa gari ka. Menene amfanin jayayya da su kai maka je ka tsaya kamar kowa? Ya za a ce wai mu mun tsaya? Ya za a ce na zo nan gurin na tsaya saboda menene me yasa da je karbo wannan wasiƙa daga can sama kima ba ka ce kai bankin manaja bane ba ka duba shi takarda za ta kari kenan koya lalle wannan ya saba da tsarin mu ma wannan ya saba da tsarin mu idan kana so kai ma ka bar layi in ba ka baka tafi abinka kai ku tura shi kasa kawai yalla bai mu je kai ka gane wannan lamari ne dangane da minista ba na son wani kace nace ko bata lokaci dan Allah dan haka saboda haka ya kamata ka fahimci wannan maganganu mu jarinya ta kai ina lalle gaskiya ba zan zuwa ba dan Allah ko mai Allah ne haka kai ba za ka ji dukkanin maganar bane koya ne kuke haka din wato ni ka ture amma malam ka sano ka da hoda ku baka sani ba zan kira ka daga baya kai wai dan sanda da yake kai ka kama ka duka saboda ba kai mutunci kai ka ta shankar ni na riga da na san shi ina mai neman gafara a maimakon shi don Allah kada ka mai komai ki duba mana ba ranar kina tambaya shin wane ne ya taimaka aka miki aiki ba wancan kawun shine wanda ya taimaka miki kawu kaga yanzu ina tafiya daidai ba kowa bane dalili kai ne dalili gaskiya na gode maka kawu sosai wannan aikin sa na gari lalle ya sanya ni naji kunya sannan kuma wani abu da ya aiwatar ya sa ni lalle ne da wannan aure da za a aiwatar menene gafartawa mutum shine wanda ya sanar da ni haka lalle dukkanin irin walakantin da na tafka masa amma shi da alkhairi ya saka min lalle irin waɗannan manyan mutane babu shakka kaɗan ne kai kada ka tsaya kawai da Allah ka ƙara wuta da Allah mu je Allah ya sanya albarka dan uwa amin nagode Allah maza a sauri mai sauri umma ba Bishinu ina ka je ne wannan ciwo na jikin ka fa to Allah ki kyale shi ya je shirya tukuna daga baya ayi wannan magana to shikenan kawai barin je in shirya da Allah ku sauri baki ɗayan ku shirya amma ka san asali menene ya faru to menene kuma nan so na sani ko riga da kun shiga cikin takwakiya yaro na yi kokarin fitowa da ku iya abin da zan sani kenan na san haka ne za ta faru bana shi ba zai iya barin ku ya taho ba ko kuma ba za ku iya rabuwa da shi ba ko ba haka bane ba da ma ku je kawai a shirya da Allah gabatar da komai maza ku je yawa shi kenan da Allah ku sauri da Allah Bishinu shin ya ka gani a cikin wannan sarin ke kyakkyawa ce a fili na gode a ka zo ne yaro na idan ban zo ba ai aurenta ma tsayawa zai yi tunanin hakan ne ma ya saka na karaso ai haka ne dan barkwanci kai na ce maka a kawar da shi kai yawa na tuna ai na daga na tuna a sarki na zo nan da Allah me faru ne ya za ka daura auren wannan da manduna da daddare suka je suka sha barasa kawai na gan suna famar yawo da mata kawai akan titi ne ma kai na sai suka mara rashin kunya kai wannan tunanin naka ina ganin ya sanya ka kuskure ne babu shakka sulki na mutum ne na gari tunanin sa ma na gari ne wannan sulkin nawa sulki na kai wanda suke neman abu mara kyau ga mutanen kirki irin ku to lallai a wahala za su kare wannan wuta ka daina gogarin tada ta ka zauna a cikin nutsuwa sai ka samu salama je ka a huda da kyau
Allah ya albarkaci dukkanin wannan aure ya sanya albarka mata da miji su zauna cikin lumana. An riga da an aiwatar da aure na. Ba ka faɗa min cewa na fahimci tara ba. Na fahimce ta. Da na kasance ni kaɗai nake rayuwata, amma a yanzu tara ta zama ita ce komai nawa. Dukkanin wannan ya faru da dalilin ka. Na gode ma Bishinu. Lokacin albarkar za ta wuce, ka sanya mata sarƙar auren mana. Hello, yi murmushi don Allah. Kai wannan ba shi bane wannan mai yin selfie din? Gai Zayyad! Zayyad! 12, 13, 14, 15, 16, 17. Idan ya kasance kai mai yarinya abu mai mahimmanci ko to babu shakka wata rana da kanta ma za ta zo gare ka. Gai Zayyad! Wannan labari ne mai dariya gare ka. Dukkanin wani abubuwa manta da su kawai, ka ji ko? Na gode dan uwa. Dukkanin abin da Sayyad ya faɗa a dalilin ɗaurin aure babu shakka komai da komai hakan yake. Ta dalilinka dukkan wata damuwa ta kwaranye, ka sa mana albarka. To al'amari fa ya canza masa. Muna maka fatan alkhairi. Muna maka fatan. Kai da Allah ku je ku turo min matata da Allah. Kai Bishinu. Wai kai dan Allah yanzu me zan maka ne? Wallahi tsoro ya kama ta ja. Amma ba ka ce a za a koge duka wannan bidiyon nasa ba? Wannan da Allah za a yi daga baya dan Allah ya ko ya muna saurara muna. Tsoho muna. Kai ka zo mana cewa. Wallahi ya kamata ka gane muhimmancin wannan rana a guri na. Kusan shekara 10 ana wannan abu daya. Kai wai ba ku ji da bukata ne? Dare na farko ma ba za ku kyale ni ba kenan? Ka ji mana da Allah na roƙe ka abokina. Don Allah goge dukkanin bidiyon na a ko ina dan Allah abinda nake so kenan. Yawwa to shikenan. Kai da ka zama ba mu gani ba. Kai banza ne wallahi. Dala ka goge abokina. Dan Allah kai sai ka goge. An gama. An gama ko? An gama. Babu shakka hakika an gama. Ya zo, lalle yayi kyau. Yawwa, yayi. Oho, wato haka ake yin salibi kenan ko? To ni ma zan dauka. Yawa.